Baba, in ka ji raken na wani garɗe-garɗe yake. A ba maza, mu wa dan ba mu ema dan yi flashin. Rake, kai. Rake mai caji ne. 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 Shuga shi ke mana caji, yana da sirrin karfin caji. Kai kauce nan ina da canji, kai ajiye mun dami gudansa. Kun san raken nan daban yake, musamman na Kano daban yake, ko amma karfi daban yake, can kulla molin ga can yake. Kun san yana saka vitamin A, B, C, D har da Z, ba shi da dutse balle kasa, zuwa makarfi kai ya kusa. Rake, kai. Rake mai caji ne. Rake mai caji ne. Rake mai caji ne. Rake mai caji ne. We have sugar cane for me closer, ba mu da rowa, ba mu da rowa, gamar alewa. Raken nan yayi kamar siga, in kuka ganni ina layi, aikinsa ne kuma kun sani, abba kun sani. Tafiya kamar awa 3, zan yi ta cikin minti 3. Tafiya kamar minti 3, zan yi ta cikin sakon 3. Oh sugar cane, oh sugar, oh sugar cane, oh sugar, oh sugar cane, oh sugar, oh sugar cane, oh sugar. Rake, kai. Rake mai caji ne. Rake mai caji ne. Rake mai caji ne. Rake mai caji ne. Mr. DJ karo mu sauti, na ji daɗi yana da santi, ya fi nama haɗa da minti, ka ina hanga shi zan yi fati. Kai, akwai walima dami mu muke rabawa, kusan yana ta sa mana bawa, gudu muke yi kamar barewa, kai kauce a cikin arewa, karfa ka sa wasa a ganinsa, in ka gani saka masa wawa, kai, ku sa masa wawa. Rake, kai. Rake mai caji